Rumfa TV YouTube channel. Ga hada ni a Lagos mota luxurious line idan so samu ne mu hau jirgi ba mu tafi can da so samu ne mu hau jirgi mu je kasuwa ma a jirgi kamar yadda muka zo a jirgi daga ba a jirgi ko ina ma mu je a jirgi ba matsala a cikin Lagos a yawo da jirgin ko da ba a rawa ai ba ka samu yana kowa cilen a dan kowa da mage ko sabai tasbaile na so samu ne da mu wuce kasar Dubai daga nan Lagos wallahi mami da so samu ne mu tafi Dubai yanzu daga nan Lagos a wuce Dubai insha Allah haka ne fa an tara ki